barau ya samu. Dufiti na sanat mai halin girma. Akwai alkhairi lamba hudu ne na kasa ba waiwa. Barau ya samu. Dufiti na sanat mai halin girma. Da akwai alkhairi lamba hudu ne na kasa ba waiwa. Mace barau ya samu. Dufiti na sanat na furan da lalai. Abun alkhairi lamba hudu ne na kasa ba waiwa. Barau ya samu.
kadi yan wanki lallai malan na huno tsoro gashi kamar wani zaki lallai Yaro aka saita ba a samu a hannun yan gangan ba barau ya samu dubuti na sanad na furar dan da lallai akwai alkhairi dan ba wani ne na kasa ba wai ba Tsayayye awal an dauke da nauyin waka lallai Injini awal dan shari'u a yi ma barka lallai a nauyin wakar a gaya muku shi ya dauka lallai Barau ya dafa injiniya ba zai saurara ba barau ya samu Haka. Lallai alkhairi dan ba wani ne na kasa ba wai ba dubuti sanad na furar dan tarkon mu ne yayi kamu Murna muke an zaɓi barau jigo arewa ta samu deputy senate na president tarkon mu ne ya yi kamu samu barau jigo arewa ta samu na ce dubuti sanar na furar dan tarkon mu ne ya yi kamu murna muke an zaɓi barau jigo arewa ta samu lallai deputy senate na na president gode samu barau jigo arewa ta samu kaya da kai har zambo junkuna wuya ya ɗauka deputy senate na president ga lamba hudu na ƙasa ta ɗansa afi na gaya ninka deputy senate na president mai kaya da ma kayansa duka abu yana iya ɗauka deputy senate na president Tuga dubuti sanar na ƙasar nan na waje har Kano ta samu deputy senate na president tarkon mu ne ya yi kamu samu barau jigo arewa ta samu sanata barau tsibirin mali ya muna taya ka da murna deputy senate na president to jama'ar arewa da ma kudu sun nuna suna amfana deputy senate na president kai ne na an ba hudu na ƙasar nan mai duka wahidin ya nuna deputy senate na president a to dubuti sanar na furan ƙarshe ɗan mun yi babban kamu deputy senate na president ya tarkon mu ne ya yi kamu samu barau jigo arewa ta samu a to dubuti sanar na ƙasa ta taka asan wai alkairi deputy senate na president a wai ga hauni wai ga dama mai cika ya cika mamu deputy senate na president dan an san zai iya aka ba shi dan haka ba abu mai gori deputy senate na president
gode. Muke an samu barau jigo arewa ta samu. Injiniya Auwal dan Sharif yana ta bakin kofa. Deputy Senate na President. A to injiniya an gamsu da kai baitin ka ne na jefa. Deputy Senate na President. Auwal dan Sharif kai ne dai biro makaucin faifa. Deputy Senate na President. Shi ya ɗauki nauyin wakar lada mai yawa ya bamu. Deputy Senate na Haya, President. tarkon ne ya yi kamu. Muke an samu barau jigo arewa ta samu. Dubuti sanad na furildan. Tarkon mu ne yayi kamu. Barna muke an zaɓi barau jigo arewa ta samu. Deputy Senate na President. Tarkon mu ne ya yi kamu. Muke an samu barau jigo arewa ta samu. Na ce dubuti sanad na furildan. Tarkon mu ne ya yi kamu. Murna muke